gaskiya yau azumin nan yana ban wuya. A dan ba gaskiya da zagawa zan in samu ruwa ni ma fa in neman maka na sauki. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Kai ya naga dai kai yau shine. Allah ya kato azumin nan dai kowa yin jin shi yake. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Baba karami. Kai ne? Wallahi ne. Barka da zuwa. Yawa ya gari ya ibada. Alhamdulillah ya ke ciki. Ya da wallahi. Ya iyali. Iyali fa boss. Ya dai na kama akwai magana bakinka. Kai, ku duba ku gani ba wancan bawan Allah wai me zai da butoci haka guda biyu. Ka ba dai illa zuwa zai lallaba ya gyara cikin shi. Kuma ba fa mamaki dan magana ka akwai ƙanshin gaskiya. To me zai hana mu tashi mu je mu bi shi ne? Sai mu ga Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kama dama ba mutum za ka yi ba. Kai ka to rubutoci biyu. Mama ana hodi muku ba? kai dakata. Kai Ya ka ne. ya kai. Alwalan me za ka yi bayan mun gaisa? Dakata. Amma kai ka dauke mai iska. Mun ka dauke mai iska. Mu kama ka da bure da zaka sa a baki zaka ci ka dauko wani ruwa a buta shi zaka zo da buta biyu da ɗaya ruwa. Ai ga ma buredin nan gashi na cikin wannan. Amma ban yi alwalan magariba bane ba na zo in yi alwala in sallah. Oke amma shan ruwa kenan dama. Alwalan magariba amma shan ruwa kenan. Mu zaka dauka yan iska. Karfe nawa ne yanzu? Rihin ba ka da agogo. Azumin nan ne fa wallahi a sai gashi. Ya ba wani gaishe. Abin sai da haka. Mu ga ma. Mu ba za mu yi da wannan iya shegen ba. Ruwan asiri kaga biredin nan? Ko kai ma na san wallahi. Na rantsi da Allah na san wannan kai ma ina baka dan dara zaka. Biredin? Tun da gani sai kai ne wallahi ci zaka. Biredin? Ba ta yiwa a ce buredin nan shi kadai ne. Duk ka cinye shi. Ruwan asiri. Hakuri. Amma ka dauke mai iska. Kai idan mai ma duka a gurin mu dan bure uba ne. Ba zai yi ba. Mu kama ka da ruwa. Kan da Allah ƙarya ne. Ƙarya ne. Ya ruwa an ba ta yiwa. Kai hakuri da ne.